Barkanku dai da warhaka ‘yan uwa da abokan arziki. Za mu wuce cikin labarinmu kai tsaye na yadda ƙawata ta gamsar da ni, yadda ƙawata ta shayar da ni ruwan daɗi kenan. To mu je kai tsaye. Isan mu gidansu ke da wuya, ta fito ta tarbe mu da ni da Jami ta shigar da mu. Mun isa gidansu da yamma misalin ƙarfe 7 na dare. Shikenan muka ci abinci muka yi shirin kwanciya da ni da Jami da Hauzi saboda a ɗakin da ta sauke mu a nan za mu kwana. Sai take ce min, kin san cewa wannan ƙawar taki ta ce ba a nan za ta kwana ba. Kawai na kalli Jami na ce, ke kuma har kin san gari ne yake cewa ba a nan za ki kwana ba? Suka min dariya dukansu biyu suka bi ni da wata iriyar kallon irin biki ma san me ake cikin nan ba. Hauzi kawai ta ce min kyale ta je, ta san gari ai ita ba baƙuwa ba ce. Shikenan Jami ta fita ta tafi. Ni da Hauzi muka rage a ɗakin. Sai nake tambayanta, akwai wani kalan da kuka yi wa kanku da Jami da kuma ke? Me hakan yake nufi? Kuma na ji kuna wasu irin maganganu kamar akwai wata a ƙasa. Kawai sai Hauzi ta yi dariya ta kalle ni ta ce min, kina son sani ne? Na ce mata idan ba damuwa ba. Shikenan bari na je na dawo, amma kafin na dawo zan nuna miki, bayan na nuna miki kuma idan na dawo sai na gwada miki yadda ake yi. Ake yin me? Na tambaye ta. Ta ce min ko ma menene za ki gani. Wayarta ta miƙo min. Ta ce rike wannan ina zuwa. Kawai na karɓa wayanta na ga ta shiga wani guri ta kunna min kallo. Ta kunna min bidiyo kawai na fara kalla. Fitanta da minti 15 ta dawo ɗakin. Bayan na gama kallon abin da ta bani na kalla, na gama jin wani iri na susuce gaba ɗaya na fita hayyacina. Sabida bidiyon na batsa ne. Mace da mace suke shayar da kansu ruwan daɗi, suke gamsar da kawunansu. Na yi mamaki ƙwarai da gaske, amma yadda na ga abin gaba ɗaya ya motsa min nawa sha'awan, ba zan iya yin ƙorafi ba a kai. Damuwa ta kawai ni ma ta zo ta gwada min kamar yadda ta faɗa, saboda hankalina ya karkata gaba ɗaya zuwa gurin. In dai ma haka ne da gaske yadda na ga suke yi ɗin nan, to za a ji daɗi. Damuwa na kawai ta zo ta gwada min ne. Abin da suke ɓoyewa kenan da ita da Hauzi, da ita da Jami. To koma menene yau za a yi da ni? Allah ma ya san me yasa ya bar Jami ta bar gidan nan. Da ban san ya za a yi ba. Bayan mintuna hakan nan sai ta dawo ɗakin ta ce, kin gama kallon abin da na nuna miki? Ban iya mata magana ba, kawai wayanta na mika mata. Dariya ta bi ni da shi sosai. Kana ta kalle ni ta ce, to yanzu ya ake ciki ne? Za mu iya farawa? Na ce mata, wai fara menene? Ba ki da hankali? Ta bi ni da wata shu'umin kallo ta lashe baki ta wani kinna min ido ɗaya. Kawai mamaki take bani, bana ma ganewa ko ita ce ko ba ita ba, ta canja min gaba ɗaya. Sai wani kallo na take yi, mayataccen kallo tana haɗe miyau. Ina sanye da rigan bacci mai siririn hannu da baƙar gajeruwar wando. Kawai Hauzi ta taho. Take ce min, ki daina yin wani zurfin ciki ki cutar da kanki. Kin riga kin san komai a dangane da ni da Jami. To me kuma za ki dinga nuna kamar ba ki san komai ba? Ai wannan abun ba wani abu ba ne. Kawai za mu ɗan ji yadda kanmu daɗi ne, kamar yadda kowa ma yake yi. Shiru na mata ina kallonta. Idanuna duk sun kakkance. Babu abin da nake iya ganewa, saboda ƙarfin sha'awata da ta motso. Can ta lura da hakan, ta matso kusa da ni. Haba ƙawata, me yasa kike nunawa kamar ke ba wayayya ba ce? Wannan abun fa kin riga kin san shi, kuma kin riga kin san me nake nufi a kan hakan. Amma ko da yaushe ba kya bani haɗin kai. Kin ga yau kan ya kamata dai a ce kin bani haɗin kai, an yi an wuce gurin ko? Ke ma dai za ki ji yadda ake ji ne, kuma na miki alƙawari za ki ji daɗin shi. Kallo na bi ta da shi na ce, to Allah shi kyauta. Jim kaɗan bayan ta tashi ta gama shirin baccinta, ‘yar kamfai ne kawai a jikinta, sai kuma ƙaramar riga wanda bai wuce cibiyanta ba, jama mai siririn hannu.
Matsowa ta yi kusa da ni sosai take ƙoƙarin rungumo ni. Na ce mata, wai me ya haka ne ke? Ta ce, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu ba ne. Shiru na yi mata saboda ni ma ina son abin da ta min, amma kuma ban san me ya sa nake yin hakan ba. Kawai na daure na juyo na kalle ta. Na ce mata duk waɗannan abubuwan ba su ba ne. Za mu je kai tsaye cikin al'amarin ne saboda na ƙosa. In dai kuwa haka kuke yi, to gaskiya ba ku yi adalci ba. Da kuwa na san haka ne, a yadda kika nuna min wannan abun, da tuntuni ni ma na ɗauki darasi ai. Kawai dariya ta sheƙe da shi tana kallo na, irin alamun tarkonta ya kama ɗin nan. Shikenan, ina cikin magana na ji ta sa bakina cikin bakinta. Ta fara lashe min leɓɓe, tana tsotse min baki, tana kamo harshena tana zura min nata harshen. Ban san lokacin da na ji kaina ya yi wani iri ba, kamar yana juyawa hakan nan, kamar ana zare min wani abu. Jikina ya mutu tsaf, ba na iya yin komai sai numfashi. Ta kawo hannunta ɗaya, ta riƙe min nonona da shi tana murzawa a hankali. Ta cire bakinta ta ce min, kar ki damu, komai zai zo daidai. Idan har na yi muku wannan abun, to ke za ki dinga nema da kanki ma, saboda daɗin da yake da shi. Ce mata kawai na yi, ki tabbatar min da hakan, saboda na ƙosa. Babu abin da nake iya yi sai numfashi saboda ni ma sha'awata ta motsa sosai. Shikenan, ta fara murza min nonuwana a hankali cikin salo da ƙwarewa. Ta kalle ni ta yi min dariya, ni ma kawai kallo nake binta da shi, ina kallon abin mamaki. Amma kuma ina jin daɗin abin da take min. Nan take kawai ta sungunar da kanta kan nonuwana ta fara lasansu. Tana lallashewa, tana ciccizawa, tana tsotsewa, tana shan nonuwana. Ba ƙaramin daɗi abin ya mun ba. Ban san inda nake ba gaba ɗaya saboda daɗin da na faɗa a ciki. Na gigice sosai, idanuna suka yi ja, ita ma haka nata idanun. Ba abin da muke yi sai numfashi da muke saukewa. Bayan ta ɗau lokaci tana min hakan, ina jin daɗin shi, ina numfarfashi, kawai na fara sumbatu. Ina sumbatu, ina numfashi, ban san lokacin da nake cewa, ki ƙara min, yana da daɗi. Ashe haka kuke yi? Kuka bar ni a baya ban san daɗin shi ba? Me yasa kika min haka? Me yasa tun da wuri baki sanar da ni ba? Ina ta mata sumbatu, ina mata gurnani, ina ta mata surutu kawai da numfashi. Ba abin da take iya yi, tana shan nonona, tana tsotsa. In ta gama sai ta dawo bakina, ta sha bakina, ta shashafa jikina, daga nan kuma ta kai hannunta cikin 'yar kamfaina. Ta fara luguwi ta durina, tana luguwitawa da ɗan yatsanta. Bata dai kai ciki ba, bata kai wurin ramin ba, ɗan sama-saman nan wurin gidan daɗin nan. Take ɗan lailaye yatsanta a hankali. Wayyo wash! Ban san lokacin da na saki kara ba. Rufe min baki tayi da nata bakin tana murmushi. Ta ce min an kusa zuwa gurin, ai baki ga komai ba. Sai da ta sa ɗan yatsanta ta ɗan zura shi ciki, tana ɗan luguwita shi, gaba ɗaya na jike sharƙaf, sai yauƙi kawai take ji da ruwa. Abin ya mata daɗi sosai, sai dariya take yi. Ta dinga gogata, tana goga min yatsanta a dorina, tana goga min yatsanta a dorina. Tun tana yi a hankali, na fara kai hannu na danne nata hannun, ina yi da ƙarfi ni da kaina. Hannunta yana ciki, ina ta ja da sauri. Alamun ta yi da ƙarfi. Kawai ta yi dariya ta ce to an zo gurin, ta fara yi da ƙarfi, ina ɗan yin ƙara wayyo. Wash, ina magana, in ta ji zan yi ihu sai ta ɗan rufe bakina da nata bakin, ta ci gaba da tsotson bakina, amma ni baya hana ni ihu nake yi, ihun daɗi. Ina numfashi na, ina ihun daɗi. Tana ta goga min hannun yatsanta a durina. Tana ta gogawa da ƙarfi. Da sauri. Can sai ta kawo bakinta ta ɗan kawo kan nonona, ta ɗan tsotsa, ta cicciza min. Ta ɗan sumbace ni, ta lallashe su. Na ji daɗi sosai ba kaɗan ba, ina ta ihun daɗi. Sai ta cire kayana gaba ɗaya, ita ma ta cire kayanta tumbur. Ta hau kaina tana lallashe min cikina, ƙirjina, cibiyata har ma rana. Kafin na ankara kawai sai ta sa bakinta da harshenta kan gindina. Ta fara lasa da harshenta, tana lashewa, tana jin daɗi, ita ma tana gurnani, tana ihun daɗi. Ni kuma sai sumbatu nake yi, ban ma san inda kaina yake ba. Ta zo ta zura min harshe cikin gindina, ta fara lasa, tana lashewa.
ta kawo shi sama ta koma ƙasa, ta kawo sama ta koma ƙasa, ta yi sama ta yi ƙasa, ta yi sama da ƙasa. Ban san lokacin da na saki ihu ba, ban san lokacin da na yi ihun daɗi ba. Ta yi sauri ta rufe min bakina da hannuwanta ta ci gaba da abin da take yi. Ni kuma ɗago kai nake ina kallon ta, ita ma idan ta cikin nawa ce min take yi, kina jin daɗin shi? Ina ce mata ta ƙara. Ta ci gaba da yin abin da take yi. Ban san lokacin da na yi wani irin miƙa na bankare ba. Idanuna suka tafi sama, gaba ɗaya hankalina ya gushe, ban san inda nake ba, kawai jin kaina nake yi baya nan. Kawai ban san lokacin da na kawo ba sai ruwa kawai ya fito fatatace ya ɓata mata fuska. Ita kuma dariya take, tana jin daɗin hakan, tana ƙara sa kanta a ciki. Ina ihun daɗi, ita kuma tana ƙara cusa min kanta cikin gindina tana lashewa. Yauwa haka nake so, ki kawo daɗi. Haka take ta mun. Na ji daɗi sosai. Bayan nan sai ta cire bakinta ta kawo bakinta cikin bakina ta lashe, ta sake shan nonona. Sai ta tashi sai ta ce min hakan ya ishe ki ko sai na ƙara miki? Ai ba na iya cewa komai, kawai dariya take bi na da shi. Na ce mata yaushe za mu sake yin wani? Ta yi dariya ta ce to kin ɗau hanya kenan ko? Ba damuwa, kar ki damu, muna tare in dai ni ne. Kar ki bani kunya, ke tawa ce. Na ce mata don Allah ta ƙara min. Ta ce min kar na damu, ai ita nawa ce za ta ƙara min duk abin da nake so.